Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu. A yau kuma cikin yardan Allah za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka samu kuɗi a wayarka. To ‘yan uwa ina mai ba da haƙuri akan kwana da yawa shiru ban sa bidiyo ba, ban yi bidiyo ba, kuma ban muku wani bayani akan game da abun ba. To ina mai ba da haƙuri akan wannan abun, wallahi uzurruka ne da kuma abubuwa su ne na ji abubuwan shiru haka dai ga shi nan kun ji ni dai ba wani labari. Kuma insha Allahu a shiru ɗin nan da na yi na nemo mana wasu hanyoyi masu yawa wanda za mu na samun kuɗi a ciki ta cikin wayoyinmu. To da farko abun da za mu fara yi, bidiyon da za mu yi a site ɗin da za mu yi bidiyo a kai yau ita ce Wintop. Wintop wani site ne wanda aka yi shi kuma ana samun kuɗi sosai. Za ka kalli bidiyoyi ne guda 5 ana ɗaurawa a rana. To bidiyoyi guda 5 ɗin nan za ka kalle su ne za ka samu kuɗi, kuma za ka iya yin referring na mutane ka samu kuɗi a kai. To bari mu je mu shiga site ɗin ku ga yadda yake, kuma ku ga yadda ake rijista. To da farko idan kana da browser wato Chrome ko kuma da Opera ko da wani browser kake amfani ma, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga kamar haka, so kamar yadda kuke gani sai ka zo nan wajen searching. Bayan ka zo nan wajen searching kenan, sai ka danna wajen rubutu, sai ka rubuta Wintop kamar yadda kuke gani gashi nan a nan. To ni yanzu haka ma direct kawai dashboard nawa zan danna kenan ya tafi mun direct, saboda ni ina da account a ciki har ma na fara tara kuɗin a ciki. To kai tsaye bari ku gani zai kai mu wajen dashboard ɗina, sai mu je mu yi log out mu nuna muku yadda abun yake. To kamar yadda kuke gani gashi nan dai network ne abun yana hanawa. Zan ajiye muku link na site ɗin a wajen comment na farko da kuma description na wannan bidiyo insha Allah, saboda ta nan za ku fi jin daɗin register a kai. To kamar yadda kuka ga site ɗin ga ta nan kenan, na zo wajen da zan yi login to my account kenan. To amma kafin nan bari mu zo mu shiga sign up mu nuna muku yadda abun yake kasancewa idan ka zo yin register. To kamar yadda kuke gani gashi nan a nan, kamar yadda kuka gani a nan gashi nan first name da last name da kuma birthday ɗinka da kuma gender kenan, siffan mutum, sai ka bar shi a mail ɗin nan inda yake, sai email, sai password, sai ka danna I am not a robot ɗin nan. Bayan ka danna shi kenan zai gama register, sai ka zo ka danna wajen login kenan. Bayan ka danna login kenan, bayan ka danna sign up, idan ka gama registan ka sai ka zo ka danna alamar login. Bayan ka danna login zai kawo ma nan already email naka ma yana kai, sai ka danna alamar login to my account. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana searching kenan. So ga fuskar nan ya kawo mana, kamar yadda kuke gani gashi nan total views, bidiyoyi 11 na kalla. Nan watch balance, bidiyoyi kuɗin da na tara a cikin kallon bidiyoyi kenan, na tara $10.34. Account balance ɗina gaba ɗaya kenan $23.43 kenan. To nan ga bidiyoyin da za ku kalla a nan, su ne bidiyoyin da za ka yi wannan abun nan nasu, bidiyoyin da za ka yi ka buɗe su ka tara kuɗin a kai. To abun da za ka yi shi ne yanzu ka gashi nan, kamar yadda kuke gani ga bidiyoyin nan. To wannan bidiyoyin su ne za ka bi su ɗaya bayan ɗaya, za ka na bin su kana, bari muku alama akan bidiyoyin.
To kamar yadda kuke gani ga sunan waɗannan su ne bidiyoyin nan a ƙasa, ga sunan su guda 5. To su ne za ku buɗe su. Gashi nan yanzu ni already na riga da na buɗe su kuma na samu wannan, na karɓi kuɗi. Gashi nan this video available after 21 hours and 7 minutes and 47 seconds. Abun da ya rage kenan kafin su sake ɗaura wasu, sai in sake buɗewa. Idan kana so kuma sai ka zo ka danna wannan alamar ta ɗigo guda 3 nan, idan na gefen hagun nan sai ka danna. Idan ka zo nan sai ka danna account, sai ka danna referrals. Bayan ka danna referral zai kawo maka fuska kamar haka. Bari ya buɗe mu gani. Yawwa, bayan ya kawo mu fuska anan kamar yadda kuke gani gashi nan referrals ni na mutanen da na gayyata mutum 13 ne. Gashi nan mutum 13 ne kuma kowane mutum ɗaya in ka gayyace shi za a baka $1. Ga link ɗin da zaka taɓa wannan wajen nan, ita shi zaka taɓa sai ka copy link ɗin sai ka tura wa mutum. Idan kana so ka gayyaci mutum ya shiga, ka yi referring ɗin mutum ya shiga kuma ka samu kuɗi a kai. To abu ba shine yanda za ka yi withdrawal na kuɗin. Yanda za ka yi withdrawal na kuɗin shine za ka zo ka danna wannan alamar ɗigon sai ka zo ka danna withdrawal a nan. Kamar yadda kuke gani gashi yana dai searching, mu jira shi kaɗan. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana hanyoyin da ake yin withdrawal a kai. PayPal da kuma WebMoney da kuma Western Union da kuma Payoneer. Payoneer shi wannan wani site ne, shi ma wani application ne wanda ake karɓan kuɗi ta wajen shi, ta kan shi kenan. Shi ma ana samun kuɗi kuma za ka iya yin deposit kuɗinka da sauransu dai ta wajen. Nan kuma wannan shine WebMoney, shi ma ana karɓan kuɗi ta kai. Ga su PayPal da sauransu duk wanda ka so za ka karɓa a kai. Amma kuɗinka sai ya kai $80 ko $150, ya danganta da irin site ɗin da za ka yi amfani da shi. To shine insha Allah wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Da Allah ku ci gaba da danna mana subscribe da kuma alamar like, don insha Allah bidiyon mu na gaba shine kuɗi na in ya kai withdrawal, in Allah da in na zo cirewa zan yi bidiyo in nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku kuma ta cikin hanya mafi sauƙi. Insha Allah yayi kyau sosai. Na gode. Ku ci gaba da danna mana alamar subscribe da kuma alamar like da share don sauran 'yan uwa su amfana da irin wannan site ɗin. Insha Allah zan ajiye muku link na site ɗin a description na wannan bidiyo da kuma comment na farko, sai ku ɗauka ku yi register a kai. Na gode.